mun zo mu gabatar da takardar koke. Na farko mai wa sabon shugaban kasa murna da ya ci zaɓe. Mu yi mashi addu'an tsawon rai, lafiya da kuma mulki cikin adalci. Kwamarar Awal Abdullahi Aliyu, wanda shine shugaban gamayar da ake kira Northern Consensus Movement, ya jagoranci dubban masu gangamin zuwa sakatariyar jam'iyyar APC ta jiha da kuma fadar gwamnatin jihar Kaduna, inda suka mika takardun bukatunsu domin a gabatarwa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa sanata Abdullahi Adamu da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tunibu. Ya lura cewa kamata a yi wa yankin Arewan adalci ta hanyar maido da kujerar shugabancin majalisar dattawan yankin, sabanin shawarar da masu ruwa da tsaki suka yanke tun da farko ta mai da kujerar shugabancin majalisar dattawan kudancin Najeriya. Ya yi bayanin cewa Arewa ta zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tunibu sosai da sosai fiye da kowane yanki, inda ta ba shi ƙuri'u miliyan 5.5 a lokacin zaɓukan da aka gudanar a bana. Don haka ya kamata a baiwa yankin mahimmanci da kulawar da ta dace. To mun zo mu gabatar da takardar koke a bar tsarin demokaradiyya ya yi aiki don waɗanda suka yi aiki wa jam'iyya su ci gajiyar aikin da suka yi. Mun zo mu gabatar takardar koke ga shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kaduna, ga koken Arewa, ga koken al'ummar Arewa, ga koken waɗanda suka zaɓe shi suka ba shi ƙuri'a miliyan 5.500 cewar suna buƙatar kujerar shugaban majalisar dattawa a arewacin Najeriya. Kwamarar Awal Aliyu ya kuma lura cewa kujerar shugaban ƙasa da ta babban jojin Najeriya duk suna kudancin Najeriya ne. Yana mai cewa maido da kujerar shugabancin majalisar dattawan arewacin Najeriya zai tabbatar da rabon mukamai daidai wa daida. Don haka ya buƙaci shugaban ƙasa da kuma shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa kada su yi katsalandan wajen zaben shugabannin majalisar dokokin ta ƙasa. A maimakon haka kamata su kyale 'yan majalisar su yi abin da ya dace. Shugaban ƙasa ya bari 'yan majalisa su yi zaben ba tare da an gaya musu wa za su zaba ba, a bar sanatoci su zaɓi waye suke so. In aka yi wannan an biya mu. Shugaban kungiyar ya kuma sha alwashin cewa za su ci gaba da faɗi tashin ganin an yi wa yankin arewacin Najeriya adalci. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Mafitar Dan Alhaji, Raiduwar Nagarta a Kaduna.